أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barkamu da saduwa a wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Lahadi 16 ga watan Jumadal Akhir shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 7 ga watan 12 miladiya ta 2025 majalisinmu na karatun littafin al-aqidatul wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah zamu tashi inda Ibn Taymiyyah yake magana akan yadda zukatan ahlus sunna suke wanke siral da sahabban annabi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kubutu daga zagin da in shi'a suke wa sahabban manzon Allah daga matan annabi har sauran sahabbai daga ahlus sunna ba su zagin matan annabi ba su zagin sauran sahabbai ba su ware wasu daban ce su ne mutanen kirki saura ba na kirki ba su kallon wasu a matsayin sun yi ridda zuciyarsu tana wanke ne sarla sahabban annabi saboda abubuwa guda uku malamai suka ce na farko shine su wayannan sahabban fa su ne suka taimaki annabin addinin yazo ya same ka shi yasa Allah madaukin sarki ya tashi magana zaka ji yana magana akan muhajirun da al-ansar was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه الله yace tawaga farko diban farko tawaga farko sai Allah yace cikin muhajirun da al-ansar sannan sai aka kawo yan baya sai Allah yace wanda suka biyo bayan su da kyautatawa da imani su maganan sahabbai da aka yi kawai Allah bai sa sharadin kaga da aka zo kan wallazina tabauhum sai aka ce bi ihsanin ku yan baya sai kun kyautata amma su da yake Allah ya riga ya san sun yi imanin sun kyautata din kawai sunan su Allah ya kira kawai as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar babu wani sharadi dan Allah ya san sun yi imanin sun kyautata ahli sunna bakin su haram yake da jinin sahabbai haram yake da mutuncin sahabbai haram yake da kimar sahabbai da darajar su mutane ne kamar kowa ana iya samun sabani tsakanin su ya su wannan kai ne bare idan sahabi da sahabi sun yi rikici Aisha radiyallahu anha Muawiya radiyallahu anhu sun yi sabani kan kisan sayyidina Uthman har aka yi yakin da manzo Allah ya ce an yi shi alaman tashin duniya ne gazwat Jamal su wannan Aishan da shi sai na Uthman din su sun fi kusa da juna akan kai da yanzu kana zagin su dan tare suka hijira tare annabi da sayyidina Usman yake suke cin abinci yar sayyidina Uthman annabi ya dauka ya bashi tana zuwa wajen Aisha an gane ai tana zuwa wajen Aisha ta bada shawara an gane sannan ai da haka su ne cibiyar su daya sun fi kusa da juna kai ne bare idan sun yi rikici kai babu ruwanka yawan dahawi ma yace mu ahlus sunna babu ruwanmu da abin da ya faru rigima tsakanin sahabbai daidan su muna roƙon ubangiji ya ba su lada inda suka kuskure yan adam ne muna roƙon ubangiji ya yafe musu abin da ya faru tsakanin su sun fi kusa wannan case din su ne babu mu a ciki Allah ya sa mun gane shi yasa malai yace min usuli ahlus sunnati wal jamaa na daga cikin ginshikan ahlus sunna aqidar ahlus sunna shine salamatu qulubihim wa alsinatihim li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kubutuwar zukatanmu da kuma harsunanmu daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu jin cewa wani
ina jin haushinsa a raina, ba na jin cewa wance ina jin haushinta a raina, ba na jin cewa wane ya saba wa da haka na tsane shi, ba na ganin wane mai laifi, wane mai gaskiya, wane mutumin kirki, wane ba na kirki ba. Zuciyarmu wanke take sirar da sahabbai gaba ɗayansu. Dukkan wannan tawagar da suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum na zama sahabi ne, malamai suka ce in dai ya yi imani da annabi ko da na sakan ɗaya ne, kuma ya ga annabi bai yi ridda ba, ya mutu akan wannan imanin, sahabi ne. Amma idan ya yi ridda to yanzu ya fita asubantaka. Idan kuma ya dawo, malamai suka so ba shi ta dawo. Wanda yana raye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya raye da annabi kafiri ne, bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu sai ya musulunta, wasu suka ce mukhdaram ne, wasu kuma suka ce tabi'i ne. Da haka su sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam zukatan mu wanke suke siral da su. Mutanen nan fa sun rayu ne shekara 1447 gabanin ka zo. Idan ka karanta wani abu a littafi na abin da ya faru na sabani tsakaninsu da wani, kai me naka a ciki? Babu. Da haka tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Allah ya ce waccan fa wata al'umma ce wadda ta riga ta shuɗe, ta riga ta wuce, abinda ta aikata Allah ya ce tana nan za ta girbi kayanta, kuma abinda kuka aikata za ku girbi kayanku. Me naka na zagin sahabi? Ko ba akwai malamai suka ce idan ka ɗauki hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kada ku dinga zagin mamata saboda sun riga sun riski abin da suka gabata, la tasubbul amwat, kada ku dinga zagin mamata fa innam qad afdu ila ma qaddamu, ai sun riga sun tsinkaye, sun riga sun tarar da abin da suka gabatar na aikin su, kai in ka zage su yanzu me ribar ka? Wani ya taba zo ya samu na Aisha ya ce mata ganin wasu mutane fa sun zauna ba su da aiki zagi sayyidina Uthman. Aisha fa ta yaki sayyidina Uthman din, kun gane karatun? Amma a bayan an yi sulhun nan an zo an zauna aka samu har ma khawarijawa suka fita suka yaki sayyidina Ali afwan da shi da Aisha suka yaki ba da sayyidina Uthman ba akan kisan sayyidina Uthman. To sai aka ake gaya Aisha cewa bayan an gama wannan yakin duka na rikicinta da sayyidina Ali, sai aka ce ta ganan wasu mutane fa suna zagin sayyidina Uthman bayan ya riga ya rasu, lokacin sayyidina Ali na mulki. Sai da ce ai wa'annan mutanen da ga sun wuce wasu bayan Allah ne da lokacin da suke raye suna aiki Allah sai yake rubuta musu lada, yanzu sun riga sun mutu Allah madaukin sarki sai yake rubuta musu lada zagin da wasu ke musu. Ladan su bai yanke ba kenan. Sun yi aiki an ba su lada, sun mutu wasu na zagin sai ana rubuta musu lada, ka gata ubangiji ya musu su ci da zagin su lada ake rubuta musu. In ka zagi sahabi me ribar ka? Mutumin da ya dauko addinin a kafadarsa ya kawo maka, mutumin da ya hijira da kafarsa kilomita 550 daga shi sai mayafinsa sai zaninsa. Wani in yana tafiya a hanyar Makka zuwa Madina ganyen bishiya zai dinga ci, in yana bayan garin yadda ka san bayan garin akuyoyi haka yake zama, sai da babu abin da zai ci. Zai yi tafiya ya wuni bai samu ruwan da zai sha ba, ya tsira da addininsa, ya haƙura da matansa, ya haƙura da 'ya'yansa, ya haƙura da garinsu, ya haƙura da dukiyarsa, ya haƙura da komai saboda kawai ya tsira da addininsa. In ya tsira da addinin ya yi propagating addinin, kai ka zo ka samu. In yan sahabbai bayan rasuwar manzon Allah da manzon Allah ya ce liballiga shahid al-ghaiba, manzon Allah ya ce wanda ya ji magana ta a yanzu a farfajiyan Arafa yayi sarwa wanda baya nan, inda sahabbai sun yi ba su tallata addinin nan sun kawo shi har su Najeriya su kukawa lokacin muke Umar Khattab da duk Najeriya da ka karba ba, in sun ce to kowa ya shiru tunda annabi ya rasu addinin ya mutu, kai suka tutiya da musulunci da zaka zage su ne ma? A kan su kawo maka addinin suka rasa rayuwarsu. Akwai sahabin da daga Arafa bai koma gida ba, ya bar iyalansa a Madina, ya to aikin hajji ne fa da manzon Allah, da annabi ya ce wanda ya ji magana ta isra wanda bai ji ba, wallahi daga nan duniya suka shigo. Babu magana sallamar iyali, babu guzuri, babu komai, daga su sai jakin su, wanda daga shi sai raƙuminsa, ya taho isar da addini, ya kawo maka addini har Afirka, tafiya kilomita 10,000 wani abu. Yau ka ci ka ƙoshi, ka sha shayin green tea, ka zauna a gairi shi yayi suna a shari'a, littafi ne biyu shafi 200 a cinyata. Allah yake cewa ya nisa annabi,
ya nisa annabi ya nisa annabi dan Allah idan ba matar annabi ne annabi zai kwanta akan cinyarta Allah ne fa yace wala tankiyu azwajahu min ba'dihi abada matan annabin nan kada ku yadda ku ce za ku aure su har abada dan wa azwajuhu ummahatuhum matan annabi iyayenmu ne me yasa Allah ya saukar da wannan ayar wani mutumi ne yazo garin yana dan Madina ne yazo masallacin annabi sai ya ce manzo Allah ya manzo Allah in zai yi in baka mata ta mana da ana yin wannan a jahiliya sai in baka mata ta dani ka bani mata ka dani da ana yi a jahiliya ba ana yi ai swap sai ka matar wannan dani wannan ma dani matar wannan ma haka swap haka suke sai ya manzo Allah in zai yi attaki annabi sallallahu alaihi wasallam fuskaci canja Allah ya saukar da kai matan annabi ba irin matan ku bane annabiyu aula bil mu'mina min anfusihim Allah ya ce manzon Allah ya fi jibintan lamari na mu'mini akan karan kawunan su sai Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum matan annabi iyayenmu ne shi yasa malamai suke cewa idan ka ce na rantsi da Allah a yau sai na shiga ɗakin mamata na rantsi da Allah yau sai na shiga ɗakin mamata sai ka shiga ɗakin Aisha ba za ka yi kafara ba dan Allah ya ce azwajuhu ummahatuhum ai mamarka ce kace ɗakin mamarka Aisha mamarka ce sai ka shiga ɗakin Ummu Salama ba za ka yi kafara ba ɗakin Juwairiya ba za ka yi kafara ba ɗakin abin Hafsa ba za ka yi kafara ba ɗakin Nana Sauda ba za ka yi kafara ba saboda dukkan su Allah ya ce matan iyayenmu ne tunda matan annabi ne inda fa sabani yake irin su Ramla bin Sharahiyala ita ne fa yake da sabani akan ta wannan annabi ya aure ta bai tare da ita ba shin wai ita wannan din tunda annabi ya daura aure ita bai tare da ita ba shin ana iya aure ta ko ba za a aure ta ba nan ma malamai suka ce tunda annabi ya kulla aqd din aure da ita sannan annabi ya sake ta ko da ba tare ba haram ai a tarihin rayuwar ta aka ce wa suka taba auren ki za ta ce annabi ya taba aure na ba za ka aure ta ba har wani malami yake cewa zunubin ka auri mamarka mahaifiya ya fi sauki akan zunubin ka auri matar annabi dan zunubin ayar auren mamarka da ta haife ka tana cikin tawaga ne hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahati nisaikum wa raba'ibukum tana cikin tawagan mutum 13 ne mamarka matan annabi fa kawai Allah cewa yi annabiyyu aula bil mu'mina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum ba a hada ta da kowa ba mamarka ba kanwarka ba yarka ba innarka ba gwaggwanka ba babu dan anna maka kimar su kadai aka ware su shi yasa ma da yace maganan zagin matan annabi ka cira bakinka dan uwa ka ji tsoron Allah ka cira bakinka kada ka dauke shi abin kai ka kwari ka burge wallahi tallahi in ka mutu baka nawa Allah sai ya kona ka ko ka fara ba zan yi ba to ballanta matar babanka da ba mamarka ba ballanta na matar annabi ka aba'ukum min nisa illa ma qad salaf to shine ma ibn taymiya yake cewa kama wasafahumullahu bi fi qawlihi ta'ala mai da Allah ya sifanta matan annabi da sahabban annabi da dukkan tawaga da suka zo da manzon Allah inda Allah yake cewa walladhina ja'u min ba'dihim Allah ya ce wanda suka zo a bayan sahabban annabi mu yan baya kenan ana nufin tun daga tabi'ai fa tabi'ina atba'u tabi'ina da dukkan wanda suka zo a bayan su har mu duk muna cikin wannan walladina ja'u min ba'd dan duk bayan sahabbai muka zo Allah ya ce na kware zaka suna cewa ya quluna rabbana zaka suna cewa ya ubangijinmu yaghfir lana Allah ka gafarta mana dan mu masu laifi ne duk mutumin da yake ganin baya yin laifi a lokacin ma yayi daya dan yayi ƙarya kullu bani adama khata'un duk dan adam mai laifi ne Allah ka gafarta mana wal ikhwanina Allah ka gafarta wa ƴan uwanmu dan Allah ina maka cewa sahabban nan sun yi free a wajen Allah in kai kana ganin imanin ka gangariya ne Allah ya so ƴan uwanka ne alladhina sabaquna bil iman wanda suka gabace mu da imani kaga fa kai Allah ya san zaka zo yanzu sai Allah ya ce wanda suka gabace ka Allah ya ce masu imani ne wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu
sai ya ce Allah kuma ya ce ka ce ya Allah kada ka sanya wani keta a zuciyata ga wanda suka yi imani. Sahaba yake nufi ba kai ba. Rabbana ya Allah innaka ra'ufur rahim, Allah kai mai jin kai ne, Allah kai mai tausayi ne, Allah kai mai jin kai ne. Allah mai jin kai ne, Allah mai tausayi ne, Allah ka tausaya mana ka gafarta mana. Da haka in har kai yanzu kana ganin kana da imani a irin lokacin da aka rayu, inda kana zamanin tsakanin biyu, na rantsi da Allah irin imanin mu ne tsakanin biyu sai an samu daya, ko dai ka zama munafiki ko dai ka zama kafiri. Tabbas kana cikin sahabbai taya wani tabi ya taɓa sama wani sahabi ya ce masa ya ku sahabban annabi kun more, ya ce ku duba lokacin annabi kuna yin kaza, tabi'i ne fa, kuna yin kaza, dan Abdullahi dan Mas'ud ne ma, kuna yin kaza ya ce ina ma a ce ni ma da ina nan a zamanin annabi, ai da an garwa zan taka, ya ce yi shiru irin kunnan. Ka ga yadda gani kana da imani, mu a zamanin annabi irin ka munafikai muke kallon ku. Allahu akbar. Tabi'i ya ce kai shi a irin wani imanin naku da kake gani, mu a zamanin annabi irin ku kallon munafikai muke muku, duk irin masu imanin ka irin su munafikai ne. Da Allah ya san ba za ka iya a wancan lokacin ba sai Allah ya bari sai da annabin ya rasu sai ka zo. Inda Allah ya san za ka iya da a lokacin Allah zai kawo ka, kamar da manzo Allah ya ce la khtarani wa khtar li ashabi, annabi ya ce Allah ne ya zabe ni sai zaben min sahabbaina. Inda Allah ya san ni zan iya zama irin sahabban, Allah ba zai kawo ni Najeriya a wannan zamanin ba, wancan lokacin Allah zai kai ni. Inda Allah ya san malaha za ka iya, wallahi wancan lokacin za ka kai, da yake Allah ya san dukkan murba ne sai aka kama wannan lokacin. Kaga imanin mana akwai ne? Ya hayyu ya qayyum, akwai wani imani ne yanzu? A zamanin nan ne fa an je binne mutum a kabari fa ana sace waya. Mutum ya mika kabari, ya mika gawa kabari, wani ya sako hannu ta sama yana zari mai waya. Gawa aka bashi ya rike, wani ya sa hannu a aljihu yana ce masa waya. A wannan fa zamanin ne. Ka ce kana da wani sauran imani? Idan zaka samu mutumin da yafi kowa iya sallah a zamanin yanzu, misali ka ce limamin Maka, ai su ne muke ganin sallah ga ƙarshen ki ko? Lokacin da Albani yana da rai, Ithaimin na da rai, Ibn Baz na da rai, sun haɗa wani aikin hajji tare dukkansu gwarazan duniya. Sai Ibn Baz ya ce Albani tun da gamu ga kai yau mun yi ido hudu, sifatu sala da karbutan nan kamar ita aikace mu gani a harami. Sai ya ce in muku sallah irin sallar annabi ko in takaita, in ji shi Albani. Ibn Bas sai ce ka takaita, dan in zaka irin sallan annabi masu mu ba za su iya bin mu ba. In yanzu na kwatanta irin sallar ishan annabi anan, bayan na gama sai nace jama'a daga yau sallar ishan mu ta koma haka, na rantsi da Allah gobe ku a masallacin nan. Na? A ishan ma sai an fita an bar ni. Ni na ta wajen sallah magariba na jawo tariq, idan was sama'i wa tariq wa ma adraka ma tariq, mutum hudu suka fitan mun a sallar magariba na jawo was sama'i wa tariq, mutum hudu suka fita a sahun. Ta yi tsawo sallar magariba sai zan jawo idan was sama'i wa tariq. Dan Allah ba rabin safa bace, naga da surar sabbi ne a safa daya, rabin safa ce naga. A'a duk wanda ya fita yana ganin ta yi tsaye ya san was sama'i wa tariq ai. Ya fi so karanta shi inna anzalnahu idza jaa nasrullahi qul huwallahu, irin wannan yafi ganewa. Ya zan ja idan was sama'i wa tariq isiru summa nazar. To wannan fa sune da zaka ji ana magana ce ina da imani, Allah ya ni ka san imani na kuwa, yana ganin wa'ancin kuma ba su da imani. Wadda a sallar asubahi raka'a ɗaya manzo Allah suratu Yusuf yake saukewa. Wata sahabiya ta ce ban haddace suratu Yusuf ba sai a bakin manzon Allah, saboda yawan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke karanta suratu Yusuf a sallar asubahi. A sallar magariba ne na karanta suratul Araf, alif lam mim sad, daga farkon ta zuwa karshen ta annabi na karance ta a sallar magariba. Yanzu kai karanta mutane suratul Araf a sallar magariba, ni ma ina bayan kai na fita. To ai maganan Allah ne ai, ƙarya akwai gaskiya ne ba misali? Ba kusan izumi ba ne suratul Araf? 203 ba? Malam Isa, in na ce zan tsaya bayan mai karanta 203, ai na ga za ce malam yawa shi ma ya dana. Ko na ce zan bi za ce malam ya dana. Ai maganan Allah ne ai. Maganan Allah ne fa. Da haka shi yasa malai yake cewa su waɗannan sahabban imanin su ba irin naka bane. Ka nutsu, ka ɗauke bakinka a kansu, ka ɗauke harshenka a kansu,
ka ɗauke zuciyarka a kansu, ka bar su da abin da suka, in kana ganin sun yi daidai ka roƙi Allah ya karɓa musu, in kana ganin ba su yi daidai ba ka roƙi Allah ya gafarta musu. Kai ma ɗan ba idan ya zo zai maka wannan addu'ar. Wa ɗa'atun nabiyyu fi qawlihi, kuma dole ne mu manzon Allah da'a inda annabi ke cewa la tasubbu ashabi. In ka zo yanzu ka zagi sahabin annabi, yanzu dokar annabi ne ma ka tsallake. Annabi ya ce da ɗai ban lamunci wani ya zo yana zagan mun sahabbai ba, kai da ɗai kar ku yadda ku zagi sahabbai na, ko da wasa kar wani ya kuskura ya zagan mun sahabbai, in ji annabi. Ku duba sai da ya kawo ya'un nisba, ya jingina sahabban zuwa jikinsa. Idan yadda ake tunanin ai bayan rasuwan manzan Allah gayyaru wa baddalo sun canza sun rikita addini, Allah fa zai sanar da manzan Allah cewa karkace sahabbanka. Fa wallazi nafsi biyadihi, annabi ce na rantsi da wadda rayuwata take hannunsa Allah, dan girman abin annabi sai da ya rantsi. Law anna ahadakum, in a ce da ɗayanku an faƙa mithla uhudin dhahaba, zai ɗauki kaman girman dutsen hudu na gwal, dutsen hudu kilomita 7 a kwanci. In a ce zaka ciyar da girman dutsen hudu kamar daga nan zuwa post office ko? A ce ya fi ma. To a ce zaka ciyar da gwal ya kai daga nan zuwa post office tsayi zallan gwal ka bada sadaka. Annabi ya ce ma balaga mudda ahadihim, in sahabi zai ciyar da mudan nabi, mu san mudan nabi ai kwano rabin sha kaɗai, dan mudan nabi 4 shi yake bada babban kwano, da ka rabin sha kaɗai zaka ciyar wala nasifa. Annabi ya ce ko rabin sama sahabi ya ciyar ya fi kalada. In kai zaka ciyar da abin da ya kai dutsen hudu girma na gwal, sahabi ya zo ya ɗauki mudan nabi na hatsi ya bada sadaka, sahabi ya fi kalada. Annabi ya ce kai rabin sama in sahabi zai ɗauka ya bada 1/4 sha kaɗai, rabin mudan nabi ya bada sadaka, sahabi ya bi kalada. A wannan hadisin malamai sun yi sabani wajen fassarar shi. Wasu suka ce rabin sha kaɗan, tunda annabi ya kira gwal a ma'aunin sahabbai, da kai ma sai a ce to rabin, a ce mudan nabi in zaka bada gwal na dutsen hudu sadaka, sahabi ya bada gwal na mudan nabi, sahabi ya fi kalada. Ko ya bada rabin mudan nabi na gwal, sahabi ya fi kalada. Amma malamai suka ce in mun kula wannan fassarar tana da matsala, saboda annabi da zai yi magana akan abin da kai zaka ciyar na girman dutsen hudu na gwal ba a kawo ma'auni ba. Shi gwal a ka'ida ai ba a awun gwal, auna shi ake yi. Yanzu duk abin da yake tsaba shine ake awunsa da sun mudan nabi ko? Shi gwal ai wazan ake yi, sai a ce gram kaza, kilogram kaza, gram kaza. Sai suka ce inda annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin in annabi ya ciyar da gwal rabin mudan nabi, ka ciyar da gwal tsawon girman dutsen hudu nashi ya fi naka da, inda gwal ake nufi suka ce da manzon Allah ba zai kawo mudu ba. Tunda annabi ya kawo mudu suka ce ba maganan gwal ake ba, ana maganan hatsi ne ko dabino ko dawa ko maiwa ko riɗi, kai ko cikin hannu haka sahabi ya ɗauka ya bayar na gero ɗanye, kai ka ba da dutsen uhudu na gwal, sahabi ya fi kalada, saboda darajar ku ta bambanta. Imanin kama sai da Allah ya ce sai ka yi imani irin nasu zaka shirya. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Allah ya ce yan baya, Allah yana sanar da sahabbai fa, inda yan baya za su yi imani kamar irin imani da kuka yi ya ku sahabbai, Allah ya ce to su ma yan baya za su samu shirya. Kenan idan ba mu yi imani na sahabbai ba, in ji Allah, ba za mu samu shirya ba. Da comparison na imani ma sai da aka yi comparing naka yana na sahabbai sannan ka shirya, ka gane cewa da darajar ku ba ɗaya ba ce, fafau ba zai yi ba. Allah ka taimake mu. Sannan malai yake cewa ahlus sunna wa yaqbaluna ma jaa bihi alkitabu. Ahlus sunna muna karban duk abin da yazo na magana akan sahabbai da ke cikin littafin Allah gaba daya. Duk ayar da Allah ya magana akan sahabban annabi, was-sabiquna al-awwaluna, an gane ai, al-muhajirun al-ansar, da Allah ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthuna ala anfusihim wa law kana bihim khassasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihuna. Allah ya ce su fa sahabbai
walladhina ja'u min walladhina tabu dara Allah ya ce wanda suka zaunar da gidajensu daga muhajirai. Sahabin annabi dan Madina gidansa idan ya ga mutum daga Makka ya zo zai tare ka a bakin gari ya ce hala kai ba dan garin nan bane ko daga ina daga Makka me ya kawo garin nan sai ka ce ai na gudu da imani na ne bai fasan ka ba bai taba ganin ka ba sai ce kawo hannunka ni ne mai masaukin ka dama zaman jiran irin ku nake a bakin gari ganan gidana sai kake gidansa ya ajiye ka ya sima karba ta goma ta arziki ya ma abinci ya ma duk ɗawainiya bayan an gama ka huta ka ɗan yi kwanaki sai ce maka to yanzu ka zo zama ya dindindin to ina iyalinka sai ce ai iyalina na baro su a Makka dukiyarka na baro ta a Makka sai to kwantar da hankalinka gidana na bar shi Makka sai ce to wannan gidan ya zama gidanmu na mu biyu ba temporary ba permanent ka zaɓa wani gefe maka kyau benan ko ƙasan gefen daman ko gefen hagun sai ka duba sabon gini in kace shi yama sai ce to na baka in ka duba tsohon gini kana ganin cewa to ai in nace sabon ai ba zai ji ba sai ce a wannan tsohon ma sai ce to wadda kace ya maka din ni ko ba shi na zaɓan maka ba sabon nan yafi an kashe kuɗi a nan sai ya ɗauki tsohon sai ya baka sabon sai ya kira matan shi ce ku zauna ka kalli matan ya ce ka zaɓa in ka zaɓa kana cewa wannan amarya ka ɗauka sai ce a take ce na sake ki za ta zuna gidan shi ta gama idda tana gama idda shi zai biya ma sadakinta ya ɗaura muku aure shi ne alwalinta kai ne wakilin kanka ka karɓa wuranka kuma a gidan shi za ku zauna ya hayu ya kai yi don Allah waye zai iya wannan anan a'a ka saki mata ma mutum ya aura kuna gaba ballantana ka ce ka sakan mai dan ya aura kuma a gidanka din za ku zauna matar da kake shiga ka tare da ita kana gani mutum zai shiga ya tare ya fito shugaban daki wankan janaba kuma mutum daɗi yake ji saboda ya san ya karɓi sahabi ya rufa mai asiri dukiyar shi zai ɗauko jakar kuɗin ya zazzage a gabanka ya irga ya ce dirhami 2000 ne ya ɗauki dirhami 1000 ya baka 1000 ya ce riƙe wannan jarin ka ne tashi mu je ya kai ka kasuwa rumfarsa ya ce nan ne rumfa da kaga wannan teburi na ne wannan teburi na ne nan teburin an fi yin ciniki saboda ya fi kusa da hanya wannan ba a yin ciniki rike wanda ake yin cinikin ni zan ɗauki wanda ba a yin cinikin in an gama ya ce mu je gona ta ya raba gonar gida biyu ce ka ɗauki gefen nan dan ya fi cire amfani mai yawa nan baya yi mai kyau ni bar mun mara kyau dan ni dan gari ne yasa Allah ya ce wa yuthna ala anfusihim walau kana bihim khasasa Allah ya ce suna fifita bukatun muhajirun ko da ku suna da larurar da za su yi da kuɗi Allah ya ce suna haƙura don su fita bukatun muhajirun duk wannan tunanin Allah madauki sarki ya ba wa'annan bayin dan Allah wahalan nan da irin wannan gatan da suka yi bai kai Allah madaukin sarki ya kalle su ce mai imani irin nasu ba dan Allah bai kai ba sai na Abubakar Siddiq mutum ne fa mai arziki multimillionaire ne tun daga da'awar manzo Allah da aka fara dukiyar na Khadija ta ƙari wanda ya taking over na funding din da'awar manzon Allah fa sai na Abubakar Siddiq ne shi yasa manzo Allah ya ce kowanne mutumi da yake cikin addinin musulunci da musulunci ya masa gata ya mayar masa abin da ya kashe banda Abubakar wannan Allah ne kawai zai biya shi funding da'awar manzon Allah sallallahu alaihi da dukiyarsa kaf abin da ya mallaka sai da ya kare akan dukiya akan da'awar annabi wani waya da Allah anina da mu akan da'awar manzo Allah duke sai da ta kare shi din ne fa yanzu ya zama number 1 mutumin da ake zaga ko muna gane karatun in ka duba al-ansar da irin dawainiyar da suka yi da irin famar da suka yi da irin gwagwarmayar da suka yi ai bai kamata wani ya zo ya zauna a Najeriya a Zaria yana zagin su ba dala ko ya kamata hankali shi yasa Malik Ibn Taymiyyah yake cewa wal kitab was sunna idan hadisi yazo game da fallar sahabbai muna karba wal ijma' idan aka samu ijma'i na fallar sahabbai muna karba min fadailihim wa maratibihim game da fallar da Allah ya wa sahabbai da kuma darajar matsayi Ibn Taymiyyah ya ce mu kawai karba muke yi in dai abu ya inganta akan fallar wani matsayin wani mu karba muke yi shi yasa kake ganin ubangiji musu wasu gatattaki wanda mu bamu samu ba mu samu ba
inda irin gatan da Allah ya wa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam mu Allah ya mana wannan gatar, wallahi duniyan nan da mun ji daɗin ta fiye da yadda muke jin daɗin ta a yanzu. Gatan farko shine gatan imani, gata na biyu shine gatan fifita buƙatar wani akan buƙatar kanka. Abdullahi dan Umar yana bada labari lokacin bayan sahabban annabi da yawa sun rasu, sai ya ga wani tabi'i sai ya ce ba na abin da ke aljihunka, nawa ne kai aljihunka? Sai tabi'i ya tiris sai ce ya haka? Sai ce Allahu akbar, na tabbatar da sahabbai sun kare. Ya ce mu a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam muna tare, kawai idan mutum ya zo ya ce ba ni kaza, duk abin da yake aljihunka ɗauka kake ka bashi, kana da yaƙinin kai gaba Allah zai kawo, kuma buƙatar shi tafi buƙatar ka. Yanzu banda Musa anan ba wanda zamu ce dauki kuɗin shi gaba ɗaya ya kawo ya ba masallaci, za a aikin masallaci, dinnan banda Musa ba wanda zai yi. duka Musa kai kare ne za ka iya. Musa mu ce a kawo? Ba to ka gani ba? Su sahabbai ba haka bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana, bari ku gane a sahabbai, annabi wata rana ya ga wasu mutane sun zo sun ratayo takubbansu, kayansu a faffarke, tsaraicinsu ne kawai a rufe, duk jikinsu a bubbuɗe, alama talauci duk ya galabaitar da su. Suka zo wajen manzo Allah daga ƙauye, suka yada zango, annabi yana ganin su hankalin shi tashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai tasaddaqu, ku ba da sadaka. Sahabbai suka yi shiru. Annabi ya ce bayan Allah ku yi sadaka ma bayan Allah nan, musulmai da yan uwa ga halin da suke ciki. Sahabbai suka yi shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fusata, ya sake caza sahabbai. Wani sahabi ya tashi shi kadai ya tafi gidan shi, iya abin da yake da shi a gidansa abinci ne, alkama cikin tafin hannu haka, ya ɗebo ya ce ya annabi buɗe rigarka. Annabi ya buɗe rigar shi, ya juye manzan Allah akan rigarsa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa masa albarka. Wannan sahabin ma sai ya gane cewa ashe abin da muke da shi muke ganin kaɗan ne, in mun ka annabi fa ashe zai karɓa, ba faƙi suka yi ba fa, kar ka tunanin zaman sun ba za su bayar bane, gani suke kawo da suke da shi yayi kaɗan ne. Tunda wannan ya kawo annabi ya karɓa, kawai sai aka fara tashi, wannan ya je ya ɗebo ya kawo, wannan kankace mai gaban annabi ya cika da abinci har ya tuli. Sayyidina Umar da ya shiga gida sai ya raba dukiyar shi gida biyu, kada da miliyan 50 ya dauko miliyan 25 zai ce ya manzo Allah ga wannan dukiyar fi sabilillahi. Sayyidina Umar ya ajiye. Abubakar Siddiq ya shiga, annabi ya ce ya Umar kudin nan bai yawa mai kabarwa gidanka, ya ce ya manzo Allah na raba biyu ne, na ba wa Allah rabi, na bar iyali na rabi. Abubakar da ya shiga gida dukiyar jakar kudin gaba ɗaya dauko ya zo ya juya a gaban annabi. Abubakar manzo Allah ya ce Abubakar mai kabarwa iyalinka, ya ce na bar musu Allah da manzo. Na bar musu Allah da manzo. Ya yi emptying dukiyarsa, zero account, ya ba wa Allah da manzo don a taimaki addini. Shi wannan mutumin shi ne wanda ya fi shan zagi a wajen mutanen da suke ganin sahabban manzo Allah ba mutanen kirki ba ne. Shi ne fa mutumin da Allah ya ce thani yathnaini illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Allah ya ce idan ba za ku taimaki addinin Allah ba, idan ba za ku taimaki manzon Allah ba, Allah ya ce Allah ya taimaki manzansa. Idza akhrajahu alladhina kafaru, Allah ya ce yayin da kafirai suka fidda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka, thani yathnaini, Allah ya ce biyun idh huma fil ghari, yayin da suna cikin kogo, idh yaqul li sahibihi la tahzan, lokacin da yake cewa abokin tafiya na shi kada kai bakin ciki, inna Allaha ma'ana, Allah na tare da mu. Annabi Abubakar Allah ya na uku tare da su a kogon, da iliminsa da ganinsa da taimakonsa. Sai sa Allah ya ce fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, Allah sai sauko annabinsa nutsuwa. Wannan mutumin fa shi fa sahabi ne, kuma shi yafi kowa shan zagi. Shi ne fa mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matar shi ta rasu, Nana Khadija, manzon Allah ya ce Abubakar ina neman aure,
amma in zai yi ka bani yarka. Abubakar ya ce ya manzo Allah yarinya ce dai da kankanuwa shekarar ta 6. Manzo Allah ya ce in dai har zaka bani din zan aura. Ai ban ce idan ka bani auren ta yanzu kuma yanzu mu tare ba. Ya ce ya manzo Allah babu komai. Kawai in har kana ganin ya ta kai a aure ta din kuma ka amince zaka aure ta ya manzon Allah na baka na amince. 6 years. 6 years wata riwaya 7 years. Wanda ya kare ta hadisin Allah ya tsine masa albarka. Akwai wanda ya kare ta hadisin nan Allah ya tsine mishi. Tana da shekara 9 aka maida ta gidan Annabi ta tare da manzon Allah. Kai yanzu zaka dauka yarka mai 9 years ka kai ta gidan mutum mai shekara 50 da haka fa baka dauki yarsa Aisha mai shekara 9 ya kai ta gidan Annabi lokacin Annabi na da shekara 50 da a duniya. Dan an yi hijira an koma garin Madina ne. Aisha ta tare. A Makka Annabi na da shekara 40 ya zo na a Makka yana da'awa shekara 53 bayan an koma Madina ta tare. Shekara Annabi kina 50 da wani abu. Shi wannan mutum ya kamata a zage shi? Na'am? Haba. Duk wanda ya zo neman Annabi in yace Annabi na dawo baka nan sai ce ku samu wannan Abubakar Siddiq. Abokin shi ne tun a yarinta. To shi sa Ibn Taymiyyah yace mu ba duk wani abu da ya zo na falalar su kawai an samu ke yi. Sannan wa yufaddiluna man anfaqa min qabli al-fath. Ahlus sunna muna fifita wanda suka ciyar da duke zon tallafa addinin kafin ayi sulhu Hudaybiya. Sulhu Hudaybiya shine sulhu Hudaybiya wa qatala kuma suka yi yaki alaman anfaqa min ba'du wa qatal. Muna fifita su akan wanda suka yi yaki bayan sulhu Hudaybiya kuma suka ciyar da dukiyar su. Da haka wanda suka yi hidima wa addini kafin sulhu Hudaybiya an yi shekara ta 6 bayan hijira ba? Ko yau an shekara 6 bayan hijira to wanda suka ciyar kafin wannan lokacin musulunci ya fi bukatan kuɗin musulunci yana cikin tight situation musulunci yana bukatan kuɗi matuƙa a matsake da kuɗi sosai kuma su ma sahabban ba su da shi ba fara yaƙi ana samun futuhat da yawa ba haka suka dinga ɗauka suna bayarwa shekara ta 2 ne fa bayan hijira sulhu dai biya ba zuwan su umra bane ko zuwan su umra ne ai da haka wa yuqaddimuna al-muhajirin ala al-ansar kuma suna fifita muhajirun ahlus sunna mu muna fifita muhajirun ne akan al-ansar me yasa aqidar ahlus sunna shine muhajirun sun fa al-ansar daraja me yasa saboda su al-ansar taimako suka yi su kuma muhajirun sun yi aikin hijira na baro gidansu matansu iyayensu iyalansu dukiyarsu sun yi hijira kuma sun yi annusra aikin da al'ansar suka shine taimako to su muhajirun sun yi hijira kuma sun yi taimakon kaga suna da 2-1 su wanda suna da abu sun yi tarayya kan annusra kuma su wannan sun fi su da alhijira to shi yasa kira hadis sunna shine ba muhajir yafi shi yasa duk ayoyi ma kaje Allah ya fara kiran muhajirun kai da muka dazu as-sabiqun awwal minal muhajirin wal ansar da haka muhajirun Allah yake fara kira sannan ya kawo ansarawa da haka ibn taymiya sai ya ce wa yuqaddimuna wa yu'minuna bi anna Allah qala li ahli badr kuma ahli sunna muna masu imani da cewa Allah madaukin sarki ya fifita tawagar da suka je yakin Badar wa kanu 300 wa bid'ati ashara tawagar da suka je Badar mutum 313 asalin yakin Badar ba fa wai annabi ya fita yaki bane aslan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an yi hijira shine yakin farko a tarihin musulunci bayan an yi hijira an kwace dukiyoyin muhajirun gaba daya matansu ƴaƴansu gidajensu komai mutanen garin Makka sun yi season annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya samu labari cewa ganin Abu Sufyan ya ɗebo dukiyar mutanen garin Makka ya je ya musu shari a Sham da haka zai zo ya wuce da ita Ethiopia kenan zai zo ya wuce da ita Syria Sham afwan barakallahu fik da haka zai zo ya wuce da ita Nabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to mu ma ko bari mu je mu kwaci dukiyar sama da dukiyar mu da suka kwace an gane zawo sayyatin misliha in mutun ya ma mara kyau kana dama karama irin wanda ya maka wa ina aqabtum fa aqibu misli ma aqibtum bihi in aka maka abu mara kyau ka irin yadda aka maka wannan ramako ne babu komai
amma da za ka yi haƙuri da ya fi lada. Annabi ce mu je mu karɓa tunda muna cikin kunci na rayuwa mu rage asara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗebi sahabbai mutum 313 da raƙumai mutum 70, raƙumai guda 70, dawakai guda 2. Haka aka fita aka je aka tare hanyar da suke bi ta kusa da Madina. A wannan tafiyar sahabban da suka fita da manzo Allah suka ce mun kasance muna exchange ne na dabba. Kada mutum 317 abin hawa kwata-kwata guda 72. Da haka sai aka tsara mutum 2 raƙumi 1, mutum 2 doki 1, mutum 2 raƙumi 1, haka aka yi. Har ma akwai wanda ma yayi yawa ba su samu abin hawa san hada uku. To sai a ce kai zaka hau ayi tafiya kamar ta mil kaza sai ka sauka, sai na hau sai ayi tafiya da ni sai in sauka sai ka hau, haka aka yi har aka je filin Badar. Annabi da kanshi sahabbai suka ce manzo Allah to wannan dokin kai kadai ka hau kar ka canza da ku. Annabi ya ce ba haka za a yi ba, ni ma zan hau kuma ni ma zan sauka wani ya hau. Haka aka yi da manzon Allah ya hau ya sauka ya hau ya ja sahabin ya ja annabin an sauka annabi ya ja sahabin, haka har aka je har filin yakin. Da aka je Badar, Abu Sufyan shi ma sai ya samu labari cewa fa ga annabi ya fito zai kwace dukiyarsu. Inda annabi ya kwaci wannan dukiyar duka da mutanen garin Makka sun tsiyaci, dan kaso mai biyan dukiyarsu yana wajen. Da haka Abu Sufyan sai dama muƙaddara nan wannan farin bencin na kogi ne, to Abu Sufyan ya taho ta nan ya kamata ya wuce, shine shortcut zuwa Makka, muƙaddara nan ne Makka. Abu Sufyan ya taho da ya ji labari kawai sai gabar kogin ta nan ya dauki doguwar hanyar ya je zagayo su kuma sa annabi suna nan sun tara nan, kun gane, shi kuma ya ji labari sai ya zagaye kogin. A nan sai ya samu mahayin doki mai bala'in gudu, ya ce ka yi gudu ka je gaya wasu Abu Jahil cewa fa ga Muhammad ya fito zai kwace dukiyarsu zai kassara su. Ana zuwa a ga Abu Jahil sai ya ce haka Muhammadin zai yi haka zai yi. To shikenan da sa Abu Lahab baffan annabi, haka Muhammadin ya mu tafi. Aka shirya mayaka, aka ɗebo makamai, mayaka kadai zunzurutu maza karatai sai da aka ɗebo mutum 1200. In ka lissafa reshen su annabi da reshen wayannan multiplied by 4 aka musu, su 300 su 1-2 ba su nika su 4 ba. Da haka Abu Sufyan yana hanya da yaga ya guje da dukiyar sai ya ƙara aika musu mutum ya ce a shikenan ma su zauna, dukiyar ta riga ta tsira. To su kuma sun riga sun fito sun baro Makka. Abu Jahil sai ya ce kai ba zai yi ba, kamata yayi mu karasa tun da mun fito, mu je farfajiya filin Badar, mu tsaya mu yanka raƙumai, mu gasa su a wajen, mu ci naman su, mu sha giya, mu yi tangadi, mu yi maye, mata su mana rawa, su karkada mana jiki, Larabawa su ji labarin mu, kuma annabi Muhammadu ma ya kiyaye gaba kada ya ƙara mana wannan abin, mu tsorata su. Shikenan aka zo aka yada zango. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga sun yada zango, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabban shi da suka zo muhajirun farko ya ce musu to kun ji ga abin da ya fito da mu ba yaƙi muka zo ba, amma mutanen nan kun ga sun taho sun zo sun tare mu da yaƙi, ya kuke ga za a yi? Muhajirun suka ce haba ya ma'aikin Allah, mu fa tun daga Makka muka biyo ka, kuma mun yi maka mubaya'a ne akan as-sam'u wa ta'a, kuma mun ba da rayuwar mu ne ga addinin nan. In dai za a yi yaƙi ya ma'aikin Allah, ai mu yanzu mu tsaya maka dole ne. Sai dai ƴan uwanmu ansarawa ne ba mu sani ba ko me za su ce. Ansar sun yi tawaga annabi je same su, ya ce ya ku mutanen Madina, ba mu fito wannan zuwan namu da nufin yaƙi ba, amma kun ga mutanen nan so sun tare mu a Badar, sun mai da abin nan ya koma yaƙi, ya kuke gani? Sai suka ce ya ma'aikin Allah, wakilinsu ya ce ba za mu gaya maka irin abin da annabi Musa suka yi da mutanen shi da ya ce musu a shiga Baitul Maqdis a yaƙi, suka ce masa izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Mu ba za mu gaya maka, za mu ce maka izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatiluna. Mu za mu ce maka ya Muhammad ka tafi ya Rasulullah, kai da ubangiji ka ku yi yaƙi, mu ma muna tare da ku za mu yi yaƙin.
da aka suka ce ya ma'aikin Allah da zamu kawo baya amin ne fa akan jininmu da rayuwarmu jininmu da rayuwarmu mutanen da suka ba da rayuwarsu a kashe su akan annabi su a gwabza yaƙi aka kunna wutar yaƙi aka fara aka dinga gwabza yaƙi a nan Allah ya sa aka samu nasara a kashe jima-jiman arna mutum 70 wahalar da sahabban nan suka sha ga wahalar tafiya ga babu guziri ga kuma a watan Ramadan aka yi yaƙin shekara ta biyu bayan hijira a watan Ramadan aka gwabza yaƙin ga rana Allah maɗaukin sarki ya kalle su sai Allah ya ce malu ma shi'tum shine magana Ibn Taymiyyah Allah maɗaukin sarki ya ce wayannan sahabban mutum ku da 13 din duk abin da za ku yi ma bayan yau ku je ku yi Allah ya ce qad ghafartu lakum wallahi na yafe muku wannan yasa malamai suka ce ka'idar mutanen da suka je ba 313 nan Allah ya tsare imanin su ba su taɓa yin ridda ba Allah ya san zaka ne shi ya gafarta maka ba zai yi ba sannan suka ce idan sun yi zunubi kananu kan su Allah ya fi musu in tsautsayi zai sa su yi manya ka musu Allah ya fi musu dan Allah ya ce na riga na yafi automatic wakewa laifin to yace ya yafi ya zaka yi shi aka wa laifin kuma shine mai yafewar kuma yace kan ayin ma ya yafe ba sai ka mutu ba inda yanzu kana da dama ka ce Allah shi wani ban yadda ka yafe ba sai ka ce Allah baka yadda ya yafe ba amma shi ne Allah shi aka wa laifin shi yace kan ayin ya yafe kuma Allah ya musu tsarin da ma ba su yi laifin ba kai malamai suka ce ashabu badr ko mutum ya yi ridda wallahi billahi tallahi na rantsi da Allah malamai suka ce ba wanda ya je badar ya yi ridda babu ba zai yi ba ma Allah ya tsare su suka ce in ma a ce wani zai yi to Allah ya alƙawarin ba zai mutu ba sai Allah ya da shi musulunci ya mutu kan wannan hadisin annabi zai yi ƙarya ne Allah ya ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun Allah ne ce ya yafe musu to ya zaka yi wa bi annahu la yadkhulu an-nara abad ahadun bai'a tahta shajara kuma aqida ahlus sunna shine babu wani mutumin da zai shiga wuta in dai yayi mubaya'a ga manzon Allah a sulhu Hudaybiya ba zai yi ba annabi ya taho umara ne shi abin da ya faru kenan sai umara mutanen garin Makka suka ce ba su yadda a shiga ba annabi ya ce to aka zauna ana tattaunawa can annabi sai ya ce ya kashe na Usman duk cikin mun nan ba wanda kai wanda yawan dangi a garin Makka nan kana dangi sosai ka je ka same su ka ce musu mu ba mun zo fada bane mu ba mun zo yaki bane mu mun zo mu umara ne yadda kowa daga ina a duniya yake zuwa umara sai tafiyarsa kar su hana mu amma ni idan na shiga ban da dangi da yawa irin naka baffana ya rasu kakana ya rasu matata na Khadija ta rasu kai amma ba a isa a taba ka ba kuma a ƙa'idar yaƙi shine ambassador ba a kashe shi ar-rasul kenan dan aiki dan shi baya zuwa ma da makami ana tsakiyar yaƙi za ku ga ya tawo sannan hannun shi a sama shi a ƙa'idar yaƙi ba a kashe shi sai na Uthman ya zo suna taunawa kuruwar shedan cikin sabai sai ta ce ai an kashe sai na Uthman hankali ya tashi annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai yace idan ku sun kashe Usmanu manzon Allah yace wallahi na rantse sai mun shiga mun yaƙe su duk abin da zai faru ya faru ba maganan ba mu da yawa Allah zai taimake mu annabi yace ni na bada rayuwata akan jinin sayyidina Uthman ba za mu koma gida ɗayan mu da rai ba duk sai an kashe mu inda an kashe Usmanu sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah mu mun yadda ba wani ko mutum ɗaya ne zai rage a cikin mu su mutum 1400 fa duka suka yi mu baya amma manzo Allah cewa in ni kadai zan rage sai an kashe ni akan jinin Usmanu haka aka yi manzo Allah ya ce to ga hannuna aka yi masa mubaya'a duka annabi ce Usmanu baya nan ya Allah ka shaida wannan jinin Usmanu ne shi yasa Allah ya ce inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim Allah ya ce ya Muhammad lokacin da wannan mutanen sabban ka suka mubaya a karkashin itaciya Allah ya ce ba kai suka mubaya ba Allah ya ce ni suka mubaya yubayi'una Allah Allah ya ce ni suka mubaya'a yadullahi fawqa aydihim hannun Allah bayan an sa hannun annabi sahabbai sun daura hannayensu an daura hannayen yi caffa an gama annabi da hannun shi da ya daura ya ce wannan Usmani ne Allah ya ce to hannuna in ji Allah fa yana kan hannunku duka
yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana kan hannun sahabbai 1004 din nan. Duka waɗannan mutanen sai wani ya zo rana ɗaya don girman Allah wai ce maka dukkan su ba mutanen kirki bane. Da duk wannan abin da Allah ya faɗa a kansu, hannun Allah na kan hannunsu, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah, fa in amanu, Allah ya akan su ya magana, ayoyi akan su barjak, amma kawai shikenan wani mai bakin kaya. Kun gane karatun ba? Kawai wanda bakin kayan shi kawai ya zo ya ce mutane wai dukkan su ba mutanen kirki bane. Mutum ɗaya ne mutumin kirki, sai na Ali bin Abi Talib. To ba ku san abin mamaki ba. Yanzu shi a Rafida suna cewa ahlul baiti nasu suna zagin sahabbai, sauran ba? Akwai wanda su kuma sun riƙe sauran sahabbai kuma suna zagin ahlul baitin ne. Nasbiya su ma ka suke. Nasbiya su kuma ahlul baitin suke zaga. Kaga yanzu rikici tsakanin ƴan shi'a da nasbiya ai. Kun karatu? Su wanda su riƙe ahlul baiti, su wanda ahlul baiti suke zaga. Ko? Su je can su gama, sun fi kusa. Mu kuma da ahlul baitin da sauran sahabban dukkansu wallahi namu ne, kuma aqidar mu shine wallahi ahlul bait wanda yake da jini da annabi wallahi ya fi sauran sahabbai daraja. Dan saboda shi yana da wasu, in ka cire kulafa'ur rashidun guda hudun nan, sun fi sauran sahabbai dan suna da wata alaka da annabi, alaka guda uku. Na farko suhubantaka, kaga nan sun yi tare duka sauran sahabbai ba? Imani wanda sai duka sauran sahabbai ba? Akwai abin da suke shine jinin annabta a jiso da sauran ba su da shi. Wallahi mun amince, mun yadda da nan. Amma wannan kuma bai sa mu ci Abubakar dan wuta, Umar dan wuta, Usman dan wuta, Aisha yar wuta, Abraham dan wuta, waye yar wuta. A'a kai dan Allah, haba da Allah. Malaci bal kama akhbara bihi nabi, bal laqad radiyallahu anhu. Aqidar mu shine dukkan sahabban annabi Allah ya yarda da su kawai. Babu ruwan mu da wani, babu wanda zamu cire. Mu wallahi ba mu cire kowa ba. Mu ce a mu wani babu ruwan mu da shi. A'a mu wannan harkar babu ruwan mu a ciki. Mutane ne mun sha fada da Allah madaukin sarki ya darjanta su akan kowa. A duk wannan al'ummar annabi ya ce fa khairal quruni qarni thumma alladhina yaluna thumma alladhina yaluna. Manzo Allah ya ce a qarni shekara 100 mafi albarka, mafi alkhairi, annabi ya ce su ne da suka rayu da ni. Su waye? Inda annabi ya san za su canza addini ko ba mutanen kirki bane, Allah zai wa annabi wahayin wannan abin annabi ya faɗa? Annabi ya ce sannan wanda suke bin su a baya, sannan da suke bin su a baya. Da haka sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi kowa daraja. Shi yasa idan kana gani akwai wanda ya fi sahabi daraja, ittifaqi ne na malaman sunna. Barbahari a cikin littafinsa yace idan kana ganin wani sahabi ba musulmi bane, ko kana ganin wani yafi wani sahabi daraja, ko ka zagi wani sahabi, yace kai da kai zagin ka zama arni. Idan ni ne shakkan arntakan gani ma na zama arni. Kun gane karatu? Sharhu sunna. Idan wanda ya zagi sahabi, in aka ce maka arni ne sai ka ce ta yaya zama arni? Ni ma na zama arni, yace ta yaya zama arna? Sahabi ya zaga fa sai ce a to ai amma ya kamata a tsaya a kalla abin. Me za a kalla? A'a sahabi fa Allah fi kokarin karyatawa fa. Da haka wanda ya soki sahabi ko ya zagi sahabi ko ya ƙawar sahabi, a gida halin sunna shine arni ne. In kana shakka arnataka shi kai ma ka zama arni. Sai ka sake wankan musulunci, sai ka sake kalmar shahada, aikin da ka gaba ɗaya ya rushe, zaka fara from scratch, daga farko zaka fara. Aikin ka ya rushe, zaka fara ne fresh. Kun san me yake ban tsoro a lalacewar aiki? Wallahi azumin da muke a Borno, ni wallahi shi fi tsorata ni. Ba ku ji tsoron abin ne? Ni wallahi duk wasu ibada muna samu da sauki, amma azumin nan, mutum ya azumi a Borno, ka zo kai wani garaje, Allah ya rusa azumin nan da muke a wahale. 40 fa muke zuwa fa. 40 fa, haka ne ba? Har 42 muna zuwa, har 42 ma muna zuwa fa. 43 ma muna zuwa fa. Last 3 years mun je 44 fa, lokacin da wani malami a gane ba da fatawan mutane suka yi azumi din nan fa. Lokacin da wani sha ruwa shi wa Umar bin Khattab ya ce mi sha ba zai mutu. Kun tuna?
shekara 4-5 baya ma haka ran da aka yi wani azumi muna tafsiri anan kamar za mu mutu ina magana wallahi sai yanzu numfashi na ya dauke Allah ya tauke mu kamar tashi ruwa ya sako kun jina shekara nawa baya 4 ko 5 baya 4 baya ba muna azumi ina magana wallahi sai ji wallahi na dauke wuta Allah ya kawo mana ruwa duk wannan azumin ka gama kawai ka zo kai wani abu Allah ya barar da aikin ka fara daga fari haba bawan Allah ka tausaya rayuwar ka mana in ka ra irin inda ake da sanyi kamar su Jos suwaye sai kana gana aikin kamar baka sha wahala ba da haka mutum ya kamata ya kiyaye bakinsa sahabban annabi ka sa bakinka kwado matan annabi in ba za ka faɗa alkhairin su ba sa bakinka kwado ka tirsasa zuciyarka cewa dole ta so su bakinka dole faɗa alkhairin su jikinka dole kaunace su ko da kwaranka baya so ka waran naka dole sai ya so su haka ne wa kanu akthara min 1400 mala yace sabon annabi da suka yi sun fi mutum 1400 dukkan su mala yace aqidar musuni gaba ɗayan su yan aljanna ne tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar musu da aljanna to sai mu tashi akan wa yashhaduna bil jannati liman shahida lahu rasulullah ko makana ashatu bashina bil janna wannan mutum goma da annabi ya ba su tikitin aljanna da alama zamu gama littafin nan fa insha Allah kafin ramadan Allah ya samu dace Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid subhanakallahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk